الصحابة لا مثيل لعزمهم هم سادته الدنيا هدى وفعالا ومواقف مثل الجبال قد انجلت وشمائل منهم زكت أفضالا الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا هم قدوة بهداهم فلنقتدي وبنهجهم نستشرف الأجيال. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي uwa masu kallon wannan tasha mai albarka tashar Munafirika TV3 muna yi ma Allah subhanahu wataala godiya da yake sake haɗa mu a cikin wannan darussa masu magana akan tarihin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kamar yadda muka faɗa yau idan Allah ya so ya yarda sahabin da za mu magana a kan shi shine mai suna Amr ibn Jamuh. Amr ibn Jamuh kafin ya musulunta ya kasance yana ɗaya daga cikin mayyan larabawa masu matsayi masu makami a garin Madina, wanda mutanensa suna girmama shi sosai. Ya kasance mutum ne wanda yana faɗa a ji, mutum ne wanda yake da matsayi da daraja a cikin mutanensa. Saboda haka da larabawa kafin su musulunta lokacin jahiliya al'adansu ne duk wanda ya zamanto babba daga cikinsu zai samu gumki nashi ne shi kadai wanda zai bauta ma, ba wanda zai bauta mishi sai shi kadai. To Amr ibn Jamuh shi ma ya zamanto yana da wani gunki mai suna Manat, yana bala'in kula da wannan gumkin nashi ta wajen barnar kuɗi dangane da wannan gumki, wurin kula da shi da wasu abubuwa dai da duk wani ayyuka na hidima da masu kula da shi yana kashe kuɗi sosai dalilin wannan gumki, har ma son wannan gumki ya zamanto a cikin zuciyarsa kamar wani gimshiki wanda baya kushewa. To haka Amr ibn Jamuh ya zamanto tare da wannan gumkin nasa kafin ya musulunta. To a wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tura wani daga cikin sahabban shi Mus'ab bin Umair, wanda ya zamanto shine kaman jakada na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai iso garin Madina don yin kiran mutane zuwa ga addinin musulunci kafin hijira. To Mus'ab bin Umair ya kasance yana kiran mutane har ya samu sa'ar musulunta ɗaya guda uku daga cikin ƴaƴan Amr ibn Jamuh. Bayan haka kokarin da yake kuma har matarsa mata musulunta, kai bal wasu mayyan wanda suke cikin mayyan wanda suke garin Madina su ma sun musulunta, sun shiga cikin musulunci. Amr ibn Jamuh shi baya da labarin musulunta ƴaƴan shi, baya da labari ashe matar tashi da yake ba zaune da ita ta musulunta. Ita kuma abin da ke damunta a zuciya ba ta son wannan mijin nata ya zamanto ya mutu akan kafirci, ya zamanto ya shiga wuta ba tare da ya shiga aljanna tare da su. Wannan matsalar yana damunta sosai, bata san kuma yadda za ta bijiro ta zo mishi da zancen ya musulunta ba. Abun ya zamanto ta shiga wani abin da malam Bahaushe ke ce tsaka mai wuya. To a ran nan Amr ibn Jamuh da ya zo gida kawai sai ya zauna tare, yana zaune tare da matar shi, yake gaya mata cewa to ki fa ki anniya, kar ki bari yaran nan su je su saurari abin da wannan mutumin masahircin nan yake yana ita kiran mutane gari. Wa yake nufi? Ina nufin Mus'ab bin Umair, domin ya ga duk waɗanda suka zamanto yake kira zuna musulunta, kun mayyan waɗanda suke garin Madina masu faɗa aji mafi yawancin su sun musulunta, mijinta kaɗai ne bai musulunta ba. Daga jin haka sai ta ce mishi a to ai da ka saurari ɗan naka, ɗaya daga ci 'ya'yan naka ya gaya maka labarin wannan mutumin. Sai ce a me kike nihi kenan? Ya ɓata rai, yake ko kina nihin ya musulunta ne ya bi wannan mutumin da nake ce kar ku bari ya saurari maganarsa. Sai ta ce a'a, sai dai kawai ya halarci wata ran daga cikin wuraren da yake tafiya ya halarci maganar shi, ya zamanto zancen da yake ya halarci maganar shi, ya saurari abubuwan da yake zowa da shi. Saboda haka nake so ka saurari ka ji wai wannan abin da yake karanta mishi me. Sai yake ta ku kira shi zo. Da ya zo sai yake naji an ce ka taba halarta irin zantutukar da wannan yake gaya mutane, to me yake faɗi ne? Sai ke a gaskiya abin da na ji gare shi ne karanta mishi suratul Fatiha, yace bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahman har zuwa ƙarshen sura walad dallin. Ibn Jamuh da ya ji wannan magana ya ga cewa lalle wannan zancen
na larabci ne amma bai taɓa jin irin zance mai daɗi kamar haka ba. Sai yake maɗan nashi wai in tambaye ka, wai duk irin zancen da yake da shi maganganun nashi duk irin haka ne? Sai yake kware ma, yake yana da fiye da haka ba, mun ba za ka gane ba haka sai kare da shi. Amr ibn Jamuh sai dakata kaɗan ya saurara, sai ce to ba matsala, yace amma zan je na shawarci gumkin nawa mai suna Manat, domin ba abin da yake yankewa na shawara na gidansa ko na daji ko na kasuwanci ko na mu'amala face ya je wurin wannan gumkin nashi ya ba shi shawara. Daga nan Amr ibn Jamuh yace sai na ba wannan gumkin nawa shawara. Iyan kuma suka kyale shi bai ce mai komai domin ya san yadda ya ta'allakantu da wannan gumki da yake bala'in son shi. Amr ibn Jamuh ya zo wurin wannan gumki yake addu'a irin tashi ta shirka akan cewa wannan gumki ka san cewa yadda nake girmama ka da kaza da kaza da kaza, saboda haka ga wani addinin da yake kaza, in dai alkhairi ne ina son ka bani shawaran kaza, idan ba kaza. Ya gama dai abubuwan da yake a wurin ya ji shiru, gumkin bai ce mar komai ba. Yaran kuma da su ga cewa to lalle uban nasu ba da wuya in sun ce su tsaya su yi ta sauraron shi ba shiga musuluncin nan zai yi ba, tun da shekarun su lokacin ya kai wajen shekara 60 da wani abu. To yaushe za su tsaya jiran gumkin da bai magana, bai amfani, bai amfanarwa, bale cuta ko cutarwa? Yaushe wannan gumkin zai dawo har ya bashi amsa? Har ma uban nasu ya shiga musulunci. Suka ce kai yadda zamu bar mu zo da wata dubara. Wanda ya ba su wannan dubara akwai wanda ya musulunta bayan su kuma Mu'az bin Jabal. Yace wannan gumki ku bari mu ɗauke shi mu je mu kada cikin wata rijiya. Wannan rijiyar ana kada dukkan wani datti da wasu raguna da wasu dabbobi idan suka mutu da wani abu da ma'aihuwa na mata in sun aihu da sauransu, duk wani kazamta dai a takaice a wannan rijiya ake jefawa. Suka ɗauki wannan gumkin da dare ba wanda ya san da labari, suka ɗauka suka je suka jefa cikin wannan rijiya. Uban ya zo da safe yana nema, ya ga ba gumki inda ya aje shi, ya nema sama da ƙasa bai gani, ya yi ta nema sai can ƙarshe hankalinsa yake bar da ya duba cikin wannan rijiya. Yana duba sai ga gumkin nashi, Allah nashi wanda yake bautawa aka kada cikin wannan rijiya. Ya cire wannan gumkin, ya wanke shi kuma ya dawo da shi kamar yadda yake ya aje shi. Ga goban kuma suka maimaita abin da suka yi jiya, ya dawo kuma ya doke kuma ya aje shi. Haka suka yi ta wannan aiki har suka maimaita wannan aiki so 3. A ƙarshe da ya ga cewa to lalle wannan abin kare kai shebaro, kuma wannan gumkin da yake bauta ma da yake tunani yana iya kare kanshi, ta yaya za a ce a ɗauke ka aje a jefa cikin wannan ramin mai wari mai ɗoyi? Yake to yadda zan yi, da ya zo ga goban da ya ɗauke gumkin sai ya fidda ya ɗauko takobi ya rataya ma wannan gumkin. Yake to ina so masu cutar da kai inga, to in dai kai mai amfani ne, in dai kana amfani da amfanarwa, to ina so idan sun zo za su ɗauke ka su yi maka irin walakancin nan da suka yi maka kwanakin baya, to ina son ka kare kanka gare su, ka gama da su, ka kashe mana su. Haka ya koma gida yana cikin jin haushi. To abin ya fara yin taraddudi, a'a to wannan gumkin duk yadda nake kaza kuma ya zamanto shine yake haka. Yake to amma tun da ne wannan magani na san gobe zan je iske gawawaki a wurin zube an gama da su. Amr ibn Jamuh da ya zo ga goban sai iske babu gumkin, ashe sun dawo da takobin da wannan gumkin. Kai bal suka ƙara wata hikima, shine mai suka ɗauko wani mataccen kare, wani karen da ya mutu sai suka ɗaura ga wannan gumkin, da gumkin da karen da takobin duk suka ɗauka suka jefa cikin wannan rijiya. Amr ibn Jamuh da ya zo gobe da safe yana nema, sai ya shiga yana nema kawai sai ya liƙa cikin rijiya, sai ya ga gumkin nashi nan da takobin da ya rataya mar da kuma mataccen kare rataye ga gumkin. Sai ce to wallahi tallahi ba zan fidda ka a wannan rijiya wanga karo ba, idan ya zamanto ba za ka ma iya kare kanka ga mataccen kare a ɗarma ka tare da mataccen kare, ba za ka iya kare kanka gare shi, to ina ma ya zamanto ba ka kare kanka da wanda za su cutar da kai. Daga nan kawai Amr ibn Jamuh ya koma gida ya bayyana musuluncin shi, ya shiga cikin musulunci. To wannan shine kissan musulunta Amr ibn Jamuh. To bayan musuluntansa ya kasance yana cikin musulunci da suna hidindimu a addini har lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya zo garin Madina ya iske su, sun kasance mutane ne masu taimaka ma addini da addinin musulunci da manzon Allah da sahabban shi, har sai lokacin da aka yi yakin Uhud. Lokacin da yakin Uhud ya kusanto, Amr ibn Jamuh 'ya'yan shi guda 3 suka yi tanadi za su je su wannan yakin.
Amr ibn Jamu kawai sai su ga cewa shi ma ai yana tanadi wai zai je wurin yaƙi. Da suka ga haka suka ga cewa baban su gashi ne wanda shekarun su yayi yawa yanzu, sannan kuma yana tafiya dama yana dingishi, ya zama to kaman gurgu ne. To saboda haka za ya je wannan yaƙi mai wahala, tafiya kwana nawa za a yi kafin a kai wurin, sannan kumbancin haka irin yadda za a yi wannan yaƙi ya zama to kuma gida ba kowa, suka nuna mishi cewa su gaskiya ba sa son ya bi su. To daga nan kawai Amr ibn Jamu shi kuma ya nuna cewa kamar ya za ku hana ni zuwa dan kuna buga dalili akan cewa wai ni gurgu ne bai kamata na je wajen ba. Daga nan yayyai da iyalan nasa ya ga cewa lalle ba su da wahi zancen su mai rangome ko afa dan ya bi su ba. Daga nan ya tashi ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ƴaƴan nawa na ce zan je wai sai suna aibanta ni akan cewa ba zan je wurin saboda ya zama to ina gurgu, ba zan wani amfanarwa ko da sauransu da ya ga manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi izini akan cewa ya tafi wannan yakin. Nan Amr ibn Jamu da shi da ƴaƴan shi suka tafi wannan yakin, har Allah subhanahu wataala ya kaddara ma shi Amr ibn Jamu ya samu shahada a wannan yakin da aka yi na Uhud. Saboda haka wannan takaitaccen tarihi ne na wannan sahabi wanda ya zamanto wanda sunan shi Amr ibn Jamu, muka ji kuma yi dalilin da ya sa ya musulunta da yadda kuma 'ya'yan shi suka yi ta hikima, suka bi ta hikima yadda suka sa har ya samu ya shiga cikin wannan musulunci, da kuma irin taimakon da ya zamanto yi ma addinin musulunci. Har ma yakin Uhud kuma yana da ɗaya daga cikin gwaraza wanda suka zamanto ba su tsere a wannan yakin ba, domin an samu su daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan yakin da aka yi, wasu da su aka rinka yaya ta cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wasu suka fara barin wurin, amma shi ya zamanto ya tabbata a wannan wurin. Allah subhanahu wataala kuma ya rubuta mar ya samu shahada a wannan wurin. Allah subhanahu wataala kuma ya karbe shi daga cikin shahidai. Wannan shine takaicen tarihi na wannan sahabi mai suna Amr ibn Jamu, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, kuma ya ba mu ikon yin koyi da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurakuran da muka yi muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mu da mu da ku baki daya. Anan zamu dakata sai zuwa wasu darussa na gaba wanda ke magana akan ɗaya daga cikin tarihi kuma na sahabban manzon Allah. Anan zamu dakata sai zuwa wani darasi. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.